Yawa sunana Aliyu Kananatu Mamman, Maraɗi Sabon Gari 'yar kasuwa tsohuwa, sannan kuma firizidan ne na 'yar kasuwa tsohuwa. To kasan ita shekara ba ta gadon shekara, kowane lokaci yana zuwa da irin yanayin shi. Abinda za mu cewa dai mun gode Allah da Allah ya nuna mu wannan rana yau sallah, mun tashi lahiya kuma ga jama'a cikin ƙoshin lahiya, ba abin da ya yi wannan. Akwai sahihiyar gaisuwa ta musamman ma sarkin jihar Maraɗi baki ɗaya, da sarkin gobir, da gwamna, da sauran makarrabansu, da dukkan wuri-wuri na hukumomi duka muna mika musu sahihiyar gaisuwa insha Allah, da fatan su ma sun yi sallah lahiya lau. Fatan mu na alheri ubangiji Allah nuna mu, kuma muna gaida dukkan kiliyankinmu na Maraɗi baki ɗaya, har da na ƙauyukan Maraɗi da suke zawa suna sayan kaya, kai hatta da allura in ka zo ka sayi, muna ma godiya, ubangiji Allah ya ƙara. Yau sallah ce gashi nan duk mun hito saboda dukkan wanda yake san yana buƙatar wani abu in ya zo ya samu. Saƙona na gaisuwa ta barka da sallah ga mutanen 'yan kasuwa gaba ɗaya da mutanen Maraɗi gaba ɗaya, ina musu fatan alheri. Allah maimaita mu ya nuna mu tabbaɗin baɗaɗa, in ji Malam Bahaushe.